tsarin zaben shugaba a musulunci tsari hanya ce guda hudu. Model number one, model na farko, you can call it model anyway, ahalul halli wal aqd su haɗu su cewa ne kai ka cancanta. Ina misali abinda aka yi masayiduna abubakar na siddiq, babban mutum wanda yake da kirari ɗaiɗai har guda 5. Sunan shi as-siddiq, sunan shi atiq, sunan shi as-sahibu, sunan shi al-awwabu, la sunan shi al-atqa, sunan shi al-awwahu. kirari 5 na sayyidina abubakar: atiq, siddiq, as-sahibu, na'am, sai kuma me nace, al-atqa, sannan al-awwahu. wasai jannabu al-atqa suka ce abubakar ake nufi. wallazi ja'a bis-sidq bi abubakar ake nufi. atiq saboda Allah ya yanta shi gabarin shiga wuta. shi yasa nake son mu ringa gyara wannan sunan. atiq ne, q ne, qafun ne, ba kefin bane atiku. wato atiq ne yantacce gabarin shiga wuta. nake cewa wato sayyidina abubakar as-siddiq, Allah tabaraka wa ta'ala, Allah na cewa wanda ya ciyar da dukiyarsa Allah ta'ala zai cece shi, ya tsamar da shi gabarin shiga wuta. to ita amana a yadda take a wannan jeran tsakaninmu da mutane, na ce ga zaɓe nan tafi, zaɓen nan kuma na da tsari a musulunci. a sake fito bane sa'ida, na farko kenan. na biyu, a yi nominating yadda abubakar ya masa na umar, ya ce umar kai ne khalifa bayana. so idan shugaba nagartacce ya ga aiwani yana da cancantar a ayyana shi, to akwai wannan tsarin a islamic political system a yi ta'ayini in ka gamsu da nagartan mutum. na biyu kenan. na uku kuma ta hanyar shura, consultative council. sayyidina umar lokacin da aka daba masa wuka wani kafiri abu lu'ulu atal majusi alaihi la'anatullah ya masa abin da yi, ai kaga kwamiti ya kafa na mutum 6. kun san sunayensu? sayyidina Uthman, sewa sayyidina Ali, Sa'ad bin Abi Waqqas, Rahman bin Auf, Abu Ubaida, Amir bin Jarrah. la baya raye a lokacin. na'am, baya cikinsu. ba ku san membobi na ainihin wannan shura kansu na sayyidina Umar ba da ya naɗa? kaga sayyidina Uthman, sayyidina Ali, Abdurrahman, Sa'adun, Sa'id, Talhatu bin Ubaidillah. ya ce da Abu Ubaidata na raye da na ce shi ne in Allah ya tambaye ni ran tashin kiyama, kaji amana, in Allah ya tambaye ni da sai in ce ya Allah, na ji annabin kana cewa li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. kowace al'umma tana da trusted person, the one trusted by this ummah community is Abu Ubaida. ya riga ya mutu a lokacin a ainihin annobar Amwas. hanya ta hudu da ake zaben shugaba a shari'a shine a yau mutum tilas ko da ya zuke yana ki a ce to ai mun riga mun gano wanda ya kamata. haka aka yi masa sayyidina Ali.